to Allah wani turare kika saka a jikinki saboda kina shigowa wajen nan gaba ɗaya kamshinsa mai daɗi ya mamaye ko'ina. Turaren kamfanin Almas kenan, kamshinsa daban yake da kowane kamshi. Bari ma ka gan shi. Kamfanin turaren Almas? Dan Allah ki bani shi. Ko na samu in dawo da hankalin mijina. Na baki. Da kamshin turaren kamfanin Almas za ki iya mallaki mijinki. Na gode. Bayan Allah, don Allah ko za ki iya ɗan san min turaren? Ni ma ina so in dinga jina ina kamshi idan ina saving customer. Ai ana siyarwa a kowane shago. Akwai nau'i daban-daban na turare daga kamfanin Almas. Kwalliya ba ta cika sai da turaren kamfanin Almas. Turaren kamfanin Almas, duniyar kamshi.